mu jinjina ma 'yan sanda biskan kokarin da suka yi bar su duk lokacin 21 ga watan April na 2022 an samu wasu bandi masu makamai da bindiga wanda suke yawo cikin garin Maradi su ga mutane wanda ko cikin banki ko cikin kasuwa wanda suke da harkan kuɗi ko harkan dukiya sai su gansu su yi sibilansu su bi su sannu sannu har su ga gidansu ko inda suke aiki sai su sa musu bindiga suna bisa moto sai su sa musu bindiga nan su amshi abin da ke gare su in sun bayan sun aikata aikin su sai su bayan garin Maradi su kwanta kuma sai wani lokaci su dawo don kuma zo mu jijina ma police sun yi kokari kuma su gaba da kokarin da suke kuma muna kira jan hankalin talakawa su kama ma police cikin aikin duk wani bako da za a gani mugu wanda ba a sani ba ya kamata a sanar da police ko a gaya ma iko don saboda a ɗauki mataki saboda irin wannan yana ya sa duk garin Maradi kowa ya tsorata to muna so mutane su kwantar da hankalinsu tunda Allah ya sa an same su kuma an samu wannan abun da bindiga da suke aiki da ita kenan kowa ya kwantar da hankalin shi kowa ya ci gaba da aikin shi lami lahiya kuma a ci gaba da addu'a kuma a ci gaba da kama ma 'yan sanda da hukuma duka fuskan wannan ayyukan nasu. Mutum 8 ne aka kama namiji 7 da mace guda tana da juna biyu ma ita da wannan sai ta yi amfani da wannan juna biyu din tana sa bindiga cikin jikinta kenan in ta wuce kaga tunda tana da juna biyu 'yan sanda ba za su iya la'akari da ita ba mai Allah ya sa sai aka gane. Wani irin hukunci suke fuskanta? Laihin da suka yi mai yawa ne ka san sata in aka yi ta mutum ya wuce 2 wato suna da yawa kaga su 8 ne kuma sun yi ta da bindiga sun yi ta da an bigi mutum kenan ya zama circumstance laihi ya zama kashi 3 na sata bancin sata sun yi laihi 3 na 4 kuma suka bigi mutum kuma har suka bar mai ciwo akwai wanda suka amshi kuɗin shi wajen miliyan 2 na naira sun ji mai ciwo ga hannun shi yanzu haka akwai tabo gare shi miliyan 8 suka ɗaukan mai kuma suka halbe shi da bindiga yanzu haka da in ya samu su kenan ka gani wannan ya kasance duk wanda ya wannan lahin illahin su ya tabbata mu za mu yi namun bakin kokari a matsayi na alƙalin al'umma zai yi tsaye a dokance yadda doka ta bada a musu hukunci mai tsanani don saboda in wani ya gani kai ya sake irin wannan kamar shekaru na suke fuskanta abin da suke iya fuskanta a dokance ana iya ba shekara 15 zuwa shekara 30 kenan ko ka gani dukan su an aka ba shekara 30 ko 20 ga shekarun su lokacin da za su fito da gidan kasu sun manyanta kenan in mutum yana shirwa zai shiru. Dauda Mamman suna.